Masu abantar da gidan da ku kama kanku ku bashi filo, ya kuna jin
ka gani mai janyawa idan ya ga mai ciyarwa shi ya sani masarace ya ga jafa mai yake jiran izini ga wani matalauci in ya ga mai ba da arziki bai ba shi kini haka korar maga ta kira mu ta ce ku zo zan ba ku guri an hana mu shiga ta shiga da mu ga annabi nan da wuri Wow.